yanzu an yi walƙiya ko ya fito fili kuma an yi yunwa ko halinsa ya fito a yanzu aka gane al'ummar musulmi ba ta cikin hankali. Wannan cutar da ta taso ta gane musulmi ba su cikin nutsuwa gaba ɗaya. Kai ka ce Allah bai aiko annabi alaihi salam haka kura mutane sun firgita ba gaira ba dalili ba gaira ba sama. to in aka cire virus din ta wannan corona sai kowa ya dawoma. duk abin da ake jin tsoron mutuwa ce tana nan tana wuyan kowa. me kai musulmi ya tsaya na wannan har a kai ga a dinga kokarin sallah ma a ce a daina ta. Saudi Arabia in suka hana sallah kar ba za ka yi mamaki don ba ita ce take tafi da kasar ba. Amurka ce kawai, wannan yaron Amurka ce shi. Programming din sa kai wa musulunci illa kuma ya zo ya fara. Sai lokacin da mai abin zai hada shi da ubansa gaba ɗaya share sai zubar. Allah ne ya san abin da zai musu. Dan ba za a bar shi ci gaba da yau duniyar musulmi wannan ba. Dan kar wani ya rude cewa Saudiya ma sun hana. Saudiya ba wanda Allah ya ce ai koyi da su. Da Annabi alaihi kadai aka ce mai koyi. Aka kalle yadda kuma ta bayyana da duniya kaf yawan wasu hankali ne suke tafi da ita ba. Gaba ɗaya sun rudi duk matakan da suke ɗauka yaƙi aiki kuma shi kaɗai suka nanace a kai. Sannan mu kuma irin ƙasashen mun zama shashenata da saunatu. To saunata ne man yana tafi aka ce saunata dawo ya dawo ya ce ka san abin da ya same ka ce ban sani ce ba ka da lafiya ce ba ni da lafiya ce to je ka kwanta ce to shi fa muka dawo. Allah bai jarabe mu da abu ba kullum mun zo mun kagawa kanmu. In aka yi masa butulci ya jarabe mu to sai mu fi kowa wahala. Amma alama babu hankali yau gaba daya. Su Saudiya da suka hana salloli suka hana juma'a haraman nan cikin rauda ko mutum 50 babu suka sa kafiyu a garin ba mai yawo sun hana sallah biyar. To wannan da suka shi ne zai hana cutar yaduwa wanda a cikin yin sallah nan maganin yake kuma cutar ce ma. Alƙunar da shari'a ta ce a an zo yin a ƙarshen sallah a ina za su sun hana sallah. Kuma yadda za ka gane shashanata da saunatin ake yanzu ai duk inda nahiya take ai kuna da masu ilimi irin yadda can suke da shi ma kuna da su. In wata musifa ta taso ta wata rashin lafiya Amurka ta je ta nemo nata masana daidai da irin haukansu da irin zamantakewarsu ta dabbobi wanda za ga yarinya budurwa ya 18 19 20 tana ban daki tana wanka idan ta tuna wani ba za ta sa sufa wake za ta fito da tsirara ta zo ta siya ta koma. Wannan abin da suka yi shi zamu yi ko ba wanda zai ce ta yi kuskure da ka dan kauce sai a yi dariya ce wannan bako ne. Inda za ka yi tafiya daga nan zuwa yan kaba duk wanda ka ganshi yana tafiya ko a zaune tsirara yake. Wannan ne za su ɗauki mataki saboda mala'in da ya same su mu ɗauki irinsa ko Saudiya ta ɗau irinsa. In masanansu suka zo suka tsara suka ce su ga yanda za su yi kuma kuna da irin nasu su na ƙasar ku ne sai zo su duba su ga ya rashin lafiyar take ya al'adar mu take addinin mu yake ya zamantakewar mu take sai a ɗauki mataki a irin wannan. Amma an yi ko ce ƙasa abinda Ingila ta wai kowa ita yake. Me amfanin masu sanin da aka saka? Kuma in ka tsawada tsaye ka da rai ka duba duk wanda suke da su masanan ba su fi namu ba. Ka gani mafi yawan yanzu fitattu na duniya da ake ji da su in ka bisa ɗaiɗaikun duk musulmi ne. Bisa ba za ka kirawo musulmi ya baka shawara yadda za ka yi ba. Sai kawai Amurka ta nata dokar ta yi haukanta da ta saba yi can babu nutsuwa. Shi sa ran nan nace muku idan aka dauko Qur'ani izfi 60 mai falle aka aje shi inda iska take tashi me za ta wargaza shi. To sai ka dauko wanda bai san bihin harshen Larabci ka ce mai da shi ya dawo cikakke zai iya har abada Amurka wata ifi da duniya daga wannan bala'in ba dan irin sa ne haka ba su san inda ake warware matsala ba.
abinda suka iya haɗa tuggu da haɗa fitina, wannan ƙasa ta faɗa yaƙi a dinga koran mutane a ɗiban mata da yara na kai su tanti, wannan kaɗai suka iya. Amma su wurwure matsala ba su da wannan hankalin. Mai sallah ya zo yana wai mu kyarkyata, yana neman mai da kansa munafiki, ya sabu na kulla sihatin alayhi. To inda muka samu kanmu kenan ake ba zancen a gyara, a duba yadda ya kamata da mu masanan mu duk su zo su yi babu. Lokacin da tim ɗin binciken rasuwar na ban Allah anan ta taso, da tim ɗin na duniya suka zo za su yi bincike, ai suna zuwa suka yi turus. Za ka tara da mafi yawan likitocin mai 'yan Kano duk malaman su ne, ba za su rubuta report, wani kuma zo daga baya ce ba su ba daidai ba ne, yana junior su, dole aka tsaya. Lokacin Abacha da kungiyar ba da lamuni da IMF suka turo masanansa za su yi bincike, yana so a ƙara a kimanta naira, me ya faru? Duk da suka zo da suka tada Professor Sam Aluko, duk sai kai turus, dukkaninsu ba wanda ko ƙura sai ke gano, duk ya fi ƙarfinsu. Shi na cikin wanda aka kafe a makarantu na economy na duniya na Ingila, suna cikin ɗaiɗaikun ɗalibai da suka fice a duniya, dukkaninsa ba sa juniyan sama. To wannan ne zai zo ya gaya masa abin da zai, to muna da irin wannan za a zo a ce wa kawai Amurka ta faɗi wani abu mu dinga bi, manta da namu masana su yi abin da ya daidai da ƙasar mu, haka za a dinga kwarzanta abu. To shi haka da masu hankali ake yin tun sun ɗauki matakansu, sai ku duba abin da ya dace da koko. To shi ne amfanin ka ɗauko masanin ka ya bi abin da ake a wani gurin ya duba. Duk duniya babu haɗari irin ka ɗauko karatu na wani guri ka ɗora shi al'ummar ka ba tare da ka duba yadda zamantake wakka yake da lokacin ka ba. Allah ya so ya kare ga an yi haɗin wahalin kowa ya fito wahala. A duniya dole a sha wahala, saboda wanda suke rike da ita ba san ma inda san yadda za a yi a kalli matsala ba. Ita wuta in ta taso, ko gobara ta fili ko wuta ta ma'ana ta wata musifa, ba mai kashe ta sai mai hankali. Sai mai hankali, in ba hankali ba za ta kaso ba. Musulmi an rode mun karara bubbu duniya karahiyatul maut da ta shigo, sai zakin baki wani kaje na wani analysis kai ka ce shine shugaban likitocin duniya, bai kuma san bihin ba ma. Yana gyara munafuncinsa cewa yana ƙara jefa mutane a tsoro, sannan kuma babu hankali cewa da za a gane lokacin da rana ita yau za ka zo karatu a dandali, na manta watan amma zai kai wata hudu aiko a cikin rabiul awwal ne ko kafin ne mutum bakan ne, wanda aka dinga bin karatun qur'ani nan, aka dinga horar ɗaliban ba tare da an nemo iyayensu ba. Cewa malamin nan ba shi kawo yaran nan ba su suka kansu ba, iyayensu ne. A kirawo iyayensu, a zo da malamin da me kake duk abin cika, abinda duk ba daidai ba ne to gyara wa'annan, wanda yake daidai tafi a kai. In yaran za a saki na mari da sauransu a kira iyayensu ko ne ɗauɗanka, amma aka sassare aka sake su, ba a ɗauke su an danka hannun waliyansu ba, shi kuma an kore su daga hannunsa an kama shi. Na ce to duniya ta saurara, in dai ƙur'ani ne Allah sai ya mai da martani. Yau akwai makaranta ɗaya a Amurka take buɗe, yau akwai ɗaya a Ingila take buɗe, yau akwai ɗaya a Germany take buɗe, yau akwai ɗaya a Italy take buɗe, akwai ɗaya a Spain take buɗe, akwai ɗaya a Faransa, duk da hannunsa aka yi wani. Yau duk ya rufe su, ya rufe kantinansu, ya rufe duk ofisoshinsu, ya nuna ya fi kowa ƙarfi. Wannan rufe masallacin haramin Makka da aka yi, Allah ne san me zai wa duniya. Wancan ko wata shida ba a yi ba, nace zai mai da martani, na san haka kuma ya yi yanzu. Ba ƙur'anin suka raina ba, aka yi masa wannan dan malaman ba abin da za su yi. To yau ya yi wa duniyar abin da ya so, ya ɗauko abin da ba a yi ko jifa tsoro a ciki. In abu ne na ba haka ya so ba wanda zai firgita da wannan cutar, domin har yau mutum 10,000 ne suka mutu da ita duk faɗin duniya. A wannan tsakanin watannin wanda suka mutu da malaria sun fi 100,000, amma ba wanda ya tada hankalinsa.
wanda taba ta kashe sun fi miliyan a wannan tsakanin. Ba hankalin sai tashi, amma wanda da ya so ya jefa tsoro ga shi kuma a ci gaba da tsokanarsa ka gani. Yanzu duk abin da suke takama, duk beach da yake ƙasar turai inda ake yawon tsare ce ana raye-raye a bakin kogi ta rufe su, duk wata ba da ake shan giya an rufe ta, duk wani restaurant an rufe shi, duk an rufe su. Sai ya so za a saba masa. Sannan kuma ka ga yadda yau tattalin arzikin ƙasa na duniya gaba ɗaya kai ba kuma wanda ya saran da zai buɗe. Ka tambayi masu jiragen sama da direbobi da steward da 'yan kwangila da suke supplying ɗin abinci da ruwa saboda fasinja, landing facilities, masu irin motocin turawa da masu tsani da wai duk ka faɗa mun wanda bai asara ba. Har ka shige da fice da saye da sayarwa, wannan yaje lafto ka daga dawo duk ta tsaya. Kaga yanzu duniya ya sata a cikin wani abu ya kifi kor, kuma duk da haka ba a san me yake so zai ba, a san me yake so zai ba da wannan abin da ake ciki yau. Yanzu a Amurka mutum yana sai sayarwa leda kwalaba ɗaya sai ya shiga layi wajen mutum 200 sannan ya isa ya sayarwa. Ma'aikata tamfarari da ake ɗaukansa aiki a ma'aikatu rana su je su a biya su sun fara kuka wuyuyi, ba su da aikin balle a biya su. To dan ba su gane ba, kaga har musulmin namu duka sai ya so za su gane ba daidai ake ba. Ba aka ba shi abinda za a ɗauka shi zai ƙara jefa mutane a cikin watan wasifar. In aka fada sai a sake ɗaukan wata ke a sake fadawa wata. Tun da za ka fahimci haka ai kissa annabi Nuhu alaihi salamu me yace, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirina, zo ka hau jirgi. Yana kallo mana ko na tafi yana da ba a sa shiriyar ba, zo ka hau jirgi tare da mu, take sa'awi ila jabal ya sai mu min al-ma'i, to shi ne ba ai ga dutse ne in yaje ya tsalle sai fada sai ga kushin kwangogi ne sai ya kasa, yace la asima al-yawma min amrillahi illa man rahima. Amma yake shi sai an so duk abin nan da ake yin kana faɗa wanda suke da jagoranci a hannu, in ba Allah so haka za su kada dilmiya mu cikin bala'i a wannan abin, sai in ya so za su riga. Amin amin. Ai sha'anin Allah wahala ce da shi, wahala ce da shi, sai an yi muwafaka, an yi muwafaka. Amin.